ga wani sabo mai zane rada-rada sun yi fita a fili shirin Hausa mai tsani-tsani da rikirkita zaman makallata ya akai da miliyan 40 din ku da gado kisan ma da akai masa wanda yake sike ya kashe shin yana da wurin azumi suna gabatar da shi nasu ne na fada sai dai ko idan ni ma ka kashe ni sun katse tashi sun labarta mu'amalar rayuwar iyalai da bacewa yam productions ne suke gabatar muku da shi shirin su kenan kuke ganin kallon sa mai taken surkulle surkulle dauka kaddara ce daga Allah ke dukkanin mu nan ba ma kaunaki akwai wata magarkashi a ciki kai ka kashi inna lillahi wa inna ilaihi Surkulle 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 kauna burin masoyi daure ki dariya dike nake wayayi soyayya karo kauna burin masoyi daure kai dariya dike nake wayayi soyayyar kare gel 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 yayi wal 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 kiya musanyo hazi dariya kauna fi dariya surkulle surkulle lalle ka da mage bayan ka bane amma zan yi tukan na hanci to yanzu ya zame waya ku nemo na ku dan jirar mu anan da tsarin labarin surkulle na Hausa da ya zo muku me zai hana ku ba su ma na ku lokutan ganin na ku domin ganin sakwa dan iyalanku manufar shirin dan kan kuma abota iyalai duka gida da kwakwar neman tusha ku nemo shirin dake tallata kansa da kansa a yanzu wannan shi ne surkulle surkulle Aliyu abin nake so in ga maka sai ka zaba ko Salma da aikin ka ko kuma ita Maryam din kawo wannan kalmar ta fita daga bakin ka ko goshin ka riga rana fadi baba surkulle surkulle shiryawar sababan Hayatu umarninsa Sadiq yan mafiya babu shakka idan yaron nan ya kai kwanakin da ya diban mana kisa ne kawai maganin surkulle surkulle